sunana Habiba Hayyara ne. Muna amfani da murhu tun na kakannin kakanninmu. Amma muna samun matsala akan shi. Ido na mana zafi, kai na mana ciwo. Kuma idan damana ta yi sai dai a mana sannu, saboda yana ba mu wahala. Amma idan muka samu wancan murhun wanda za a kawo in an ba mu, za mu iya amfani da shi. Saboda shi yana da sauƙi. Kuma shi wannan yana cin ice. Kuma mazan mu suke zuwa daji su ɗauko idan ba su samu ba. Naira Tijjani, walawa. Wannan murhu ne. Shi ne muka gada iyaye da kakanni. Ga matsaloli, ga hayaƙi, ga ‘yan ruwa bige shi baya sai ya lalace. Ga mazajenmu sai sun nemo mana ice. Sani malga a garin Mashi. Ina buƙatar wannan murahu, wannan sanwa da muke. Muna dai yin shi wannan murhu ba don daɗi ba. Kawai don dai gadon gado. Ina buƙatar idan da hali ana iya matsaloli, yana kawo mana matsaloli da yawa. Sau ɗaya ga hayaƙi, ga kuma cin ice. Ana fama. Ga ice kuma ya yi wuya. Ba ice maza suna ta fama ko da yaushe. Cikin daji ana fama ice a sau, da ba icen wani bi ma abincin ya gagara. Gani idan aka canza mana yanayin wannan murhu kin ga samun sauƙinmu ne, saboda ba abin wuta. Wannan dai ya zama gado, ana dai don dole ga hayaƙi ana fama. To, wannan murhu da muke amfani da shi, muna amfani da shi ne akan muna shan wahalar shi akan mu na gadon gadajiya. Iyaye da kakanni mun gaje shi, muna shan wahala ta abun wuta da zuwa ɗaukar hayaƙin shi, wahalhalin shi. Mai gida zai tahiye-tahiye har daga nan har ya kasance zuwa kusan Mashi ya samu mama abun wuta mu zo mu aiki, mu zo mu aikata. Muna shan wahalar shi, muna so Allah ya taimaka mu. A taimaka mamu saboda muna shan wuya a gare shi. To, wannan murhu da muke sanwa da shi yana ba mu matsaloli da yawa. Yana sa mu ga yawan hayaƙi, ga wahala, ga cin ice da yawa. Ga shi itinan ma tarin babu su, shi an nemo. Sai da ba a samu ba, shi ya sa kuɗi an saya. Kuma ga hayaƙi ana ta wahalar sanwa. Mun gani ga idinduna da ake ta fama. Mai gidanmu ruwa je. Mun ga in bai nemo ba hallo, sai ya zo ya nemi kuɗi ya saya. Ka gani kuma iya da matsaloli da yawa. Ko bacin haka za mu samu canji, idan muka samu ja kawo mana shi, sai mu amsa da hannu biyu. To, madalla. Wannan murhu ya kawo mana matsaloli. Shi ma ga da iyayenmu da kakanninmu. Muna so a kawo mana matsaloli, ya kawo mana hayaƙi da inda mana ta yi muna sanwa. Yana kawo mana yana ɓaya hayaƙi a idanunmu. Muna so a kawo mana wanda zai kawo mana ragin itatuwa. Saboda iyayen wannan mazajenmu in ba wa ma icen a daji sun sayo kanna mai sanwa da shi. Muna so a kawo mana sauƙi. Ƙaramar hukumar Mashi. Muna fama da matsalolin murhu saboda matsalolin itatuwan shi da muka yi muma da muka yi gadon kakanninmu da iyayenmu. Su ma sun yi matsaloli ne, sun ban mamu ma muna matsaloli ne. Gashi na yanzu sai mu je cikin dauji mu nemo ice wani bi ya yi ya ishe musamma wani bi zai isa musamma. Sai mun gama da leda ko da buhunna haka ko kuma da jarkoki mu ida sanmu. Tunda daji ba ice. Ko mu je wani bi mu je mu nemo wani bi ya'ya mu su je su nemo, muna cikin wahaloli da yawa akan wannan murhu.
kuma in ka je sanwan ma idan ka haya yaki har ya ciwo. To ne ta hade mare da tsamiya Malam Bello. Muna amfani da wannan murhu. Ga muna wahala, ga hayaki, ga damana, ga ido na tsuga ta ruwa. Za a je dawa a yo icce. Mazajen mu su saya. Su kawo mana, ta nan ishe wata ba zan yi hun ba kana mutu hawa ma ga hayaki. Ga damana muna hawa ma da hayaki da wannan an kawo wannan ba za mu gishi ba. To fa ba haka wannan. Sai Ula Abubakar, godai da wala. Wannan murhu ne ke amfani. Wannan murhu ga yana muna amfani da shi. Murhu ne wanda muka gada tun iyayenmu da kakanninmu. Gashi nan muna fama da shi. Girki ba daɗi, akwai hayaki. Ga icce yana wuya sai an je jeji kan nan a je a samu shi. Muna dai ta fama da abin da ba daɗi, gashi nan muna ta fama wallahi. Sai bayanin icce kuma icce muna samo shi cikin wuya maza sai sun sha wahala kan nan su samo shi. Mu dai ba mu amfani muna amfani da wannan murhu haka cikin matsala muna shan wahalar shi kamar haka. Muna so a dan taimaka mana game da wannan abu mutum. Sunana Halima Shafi'u Gode. Wancan murhu nake son ki mun bayani. Wancan murhun mun gaje shi ne daga iyaye da kakanni. Kuma wurin sanwa gaskiya muna shan wahala. Ga hayaki, ga damana. Kuma ga icce gaskiya daman icce ba zai mana kwana uku ba. Kuma mazajen mu suna shan wuya ko su je su samo mana adawa ko su siya. Amma muna so a samu mana mai sauki wanda ba za a rika banna icce ba. Murhu ba ma ɗauke shi ba mu kai shi ɗaki mai aiki biki a cikin ɗaki ba. Yana ba mu wahala gurin aiki. In babu ma ni ga mu da abincin ma. Amma yanzu ina so a kamo wanda ba mai ɓannan icce ba sosai ba. Wanda dana nan da ka ɗora aikin ka aiki ka ƙare ba hayaƙi ba komai. Sai kai abin ka dana nan kai ka gama. Ta mu hanya. Tunda icce in babu ma ni ga mu hidimin saye shi. Duk da babu da icce hidimin mu haƙura da aikin abinci ma. Sai ki ci gaba da jin magana da ku. Sadiya wallahi mai haduwa. Kuma wannan murhu da muke amfani da shi. Muna yin amfani da shi na tun gado gado. Amma idan za mu samu taimako kamar yadda ya bi shi, muna so a ba mu kuma mun gode. Kuma ita da muke toya a daji muke yi wani gamin kuma in je daji. Bambancin shi ne da a da a ƙowa gidanka ma za ka iya yin shuka kare ne ta zama ta girma ka amfani da ita. Amma saboda zai zo abin nan kwararo hamadan nan da na yi magana a baya ya zama yanzu sai ka tafi kilomita guda kana ka je ka wannan. Kuma ka iya yi at the end of the day zai zama dai ba ka samu ka cimma abin da kake so ka cimma. Kuma na san duk kwararo hamadan da ita ta haifar da wannan abin. Matsalar itace kuma. Shi ma gaskiya ita ma matsala ce wadda muke fuskanta. Na san in zan iya tuna kamar sai mun tafi mun je daji. Mun yo itace kan nan mu kawo wa matanmu abinda za su yi amfani da shi don yin sanwa a gida. A lokaci guda kuma mun rahun da suke amfani da su. Sun kansu suna da matsalolin gaske. Farko dai ga mu mun je mun sha wahala a daji mun yi wannan itace mun kawo mun aje musu. Sannan za su zo su hura wuta. Bari in a ce lokacin damana ce. Zai zama suna wannan aikin. Ido na ruwa kai na ciyo saboda hayaki. To na san ta irin wannan abun cututtuka daban-daban za su iya haifuwa a jikin su matayen namu. To wannan shi ne dai matsalolin da muke samu dangane da abin da ya shafi su samu insha Allah. A da tsirrai nan wurin muna da su kashi-kashi itatuwa da dama tun daga bedi, dorawa, hwaru, kanya, gwaba, mangwaro.
marike abin da ya kai kalgo to amma sai sare sare wani bihi suka jaza mana kwararowa hamada a yanzu yadda tsira suke ba kamar da ba yadda muka baro saboda a da ba sare sare irin kamar yanzu ko ba hali ba kuma iccen nan in zamu nemo shi sai mun tafi daji sosai nesa sannan mu je mu samu iccen nan bayan wannan kuma matanmu in kana daki in kama ana ruwa ne ma lokacin sanwa maimakon inda Allah ya sa mun samu wannan murhu na zamani a sa dan kadan hudun nan ko uku sai kana zanne sai gama takka ta je ta dawo in ta dawo ma ba ta zama sai ta koma saboda wahalar suke sha wurin sanwan nan in iccen ma dan yene za ka ga sai ta rike tawul saboda goge abun nan kwalla eh saboda goge idanu ware da gaske Check this out. Oh.